Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake haduwa a cikin wani sabon darasi da zamu yi akan kirkirar logo a cikin Photoshop. Wato kamar dai kirkirar logo wanda ake dorawa a website din da Photoshop. Shi dai logo kamar yadda muka yi bayani yana alamta yanayin kasuwancinka ko wani al'amari wanda yake banta da kai ne, kuma kai ne za ka yi amfani da shi. To za mu je mu cikin Photoshop ɗinmu yanzu kai tsaye. Mun bude Photoshop. To yanzu za mu ƙirƙiri sabon project. Za mu zo nan file, new, sai mu ba project ɗinmu suna. Za mu ba shi suna logo. Nan wajen seti ne na girman fallon da za mu yi amfani da shi domin ƙirƙirar logon mu. Nan mun saka shi a custom, gashi nan akwai zaɓi. Idan anan akwai filin da zai maka aikinka za ka yi amfani da waɗannan wanda suka riga suka seta din, amma dai yawanci an fi amfani da custom domin kai ne ka san yanayin girman logon da kake so ka yi amfani da shi a website ɗinka. To mun saka faɗinsa a matsayin pixel 450, shi kuma tsawonsa a matsayin rabin asalin faɗinsa kenan. Zai zama faɗinsa rabin, zai zama tsawonsa rabin faɗinsa ne kenan. To nan kuma wajen zaɓi ne na background, wato bangon fallon da za mu yi aiki da shi. Akwai fari, akwai kuma fari kenan, akwai kuma falli wanda za mu canja masa color, akwai kuma transparent wato wanda zai zama shar-shar kenan za a gana amma bayansa. Bari mu bar shi a transparent. Za mu ce okay. To wannan shine filinmu na aiki. To yanzu wannan za mu masa suna background, wato bango kenan wanda za mu ɗora logon mu akai. Bari mu masa suna bango. To za mu ƙara ƙirƙirar wani layer ɗin daga nan. Za mu ce cycle na ɗaya, domin za mu yi amfani da cycle wanda ya fi ɗaya. To wannan bangon za mu canja masa kala. Mun yi bayani wa'annan kalolin da yadda ake amfani da su a bidiyoyinmu da suka gabata. Wanda yake da buƙatar ƙarin bayani zai iya neman bidiyon mu din a cikin playlist na tashar mu ta YouTube din nan, sai ya kalli inda muka yi bayani dake game da su. Dama mun yi bayani foreground color shine ke bayyana akan bango, background color kuma shine kalan da yake baya bayyana akan bango lokacin zane ko rubutu ko wani abu. Za mu yi amfani da pen bucket, wannan tool din, domin mu fenta illahirin wannan filin namu da muka kira shi da bango. Yawa mun taba yanzu mun fenta shi, dama farin fenti muka zaba wannan kenan. Za mu zo kan cycle din, shi kuma za mu zo mu dauki wannan elliptical marquee tool din. Muka zana elliptical marquee tool din kamar haka. Za mu lura ya yi wani gefe-gefe, kuma muna so ba mu cycle ne a zaunan ne wanda wani gefe bai ko wani gefe ba. To za mu yi amfani da Ctrl D domin mu cire wannan selecting din nan. Domin samun irin wannan cycle din za a taɓa Shift Alt, ya yi left click sai a yi dragging. To shi ya ba mu cycle mai bai ɗaya. To kamar yadda muka zana nan, za mu zo mu tsakiya mu yi right click, mu taɓa madannin gefen dama kenan na kwamfutar mu, sai mu zo mu zaɓi stroke, wato za mu yi zane a kewayen shi wannan zaɓin namu da muka yi. To nan kuma shine kalar da za mu zaɓa a matsayin wacce za mu zagaya ta a wannan wajen zane ɗin. In an lura nan farar kala ce, fari kuma baya bayyana akan fari. In muka saka farin kala akan farin kala zai zama ba za a ga alamar cewa an yi wani zane ba. To za mu canja ta da kalar da
za ta nuna alamar cewa an yi zane ne. Bari mu yi amfani da wannan kalar. An lura gashi mun yi zanen na rana. Za mu yi amfani da Ctrl D mu cire zaɓen da muka yi na wannan layer. Za mu ƙara ƙirƙirar wani layer, shi kuma ma suna cycle tool. Abin da ya sa muke musu suna haka shi ne saboda mun tashi taɓa wani abu da ya shafi wata layer, to iya ita abin zai shafa ba zai shafi wata ba. Za mu taɓa Shift Alt sai mu ja left click sai mu dragging, wato madadin gefen hagu kenan. Gashi mun zana wani cycle ɗin a ciki. Za mu yi amfani da arrow na sama gefe domin mu daidaita shi a muhallin da muke so. Wato arrow muna nufin madannan kan kwamfuta, keyboard ɗin kwamfuta wanda aka alamta sama, ƙasa, gefe da gefe. To da shi za a yi amfani. Kana so ya sama sai ka taɓa sama, kana so gefen hagu ka taɓa gefen hagu, kamar yadda muke yi ɗin nan. Yawwa, za mu zo mu right click, shi ma mu ce stroke. Shi kuma wannan za mu ba shi kala baka. Wannan za mu ba shi pixel guda 10 a matsayin kaurin zanen da za mu yi. Za mu zaɓi nan pizza, mu bar shi a biyunsa, sai mu taɓa baki. Shi pizza kamar yadda muka yi amfani a bidiyon da sanya wata, ana amfani da shi ne domin disashe bakin selecting da aka yi a lokacin design. Ga shi dai mun yi zane guda biyu, akwai cycle na ciki akwai cycle na waje. Yanzu za mu yi amfani da abun rubutu. Za mu rage girman haruffan da za mu yi rubutun da su domin ya daidai da bukatunmu. Misali, Kimiyya TV a matsayin rubutun da za mu yi. Abin da ya sa wannan kalar ta zama koriya haka, saboda wannan kalar tamu ita ce kalar mu ta rubutun da zai bayyana. So wannan kalar ta zama wannan, shi yasa a nan ma rubutun ya zama haka. Inda za mu canja wannan kalar da wata kala, ita ma waccan kalar ce ta bayyana. Mun yi selecting ɗinsa kamar haka. Ana selecting ne ka taɓa gefen nan kamar yadda wannan abun yake harbawa, sai a yi left click sai a ja, sai a zo a taɓa kalar da za a sanja ɗin. Ga shi nan an sanja. Duk kalolin da aka sanja za su yi affecting akan rubutun da ake yi. Ya ce ok, zaɓin da aka yi ɗin yayi kenan. Sannan za a yi amfani da move tool ɗin nan kamar yadda muka yi bayani a baya domin a matsar da rubutun inda ake da bukata. Muna amfani da aron gefe ne domin mu tsayar da shi a inda muke so. Gashi mun ce Kimiyya TV a matsayin suna. To gashi kuma ya kore mana fallon. To za mu yi amfani da wannan, sai mu taɓa Shift Alt, sai mu ɗan rage masa girma da da buƙatunmu. Za mu taɓa Move Tool domin mu yi applying ɗin canjin da muka yi, mu tabbatar da cewa a wannan muhallin muke so mu ajiye shi. To wannan shine misali ne da ake logo da Photoshop. Gwargwadon yadda mutum ya ɗan dudduba tools ɗin
da yanayin aikinsu da bukatuwarsa da kalan logon da yake so gwargwadon irin logon da zai yi. Domin a yi saving ɗin logo za a iya zuwa nan file, save as, sai a zo nan a zaɓi sunan logo ɗin da za a sa, ce logo misali, a ce ƙirƙirar logo sunansa, ya zo nan a zaɓi tsarin hoton da ake so ya amfani da shi, yanayinsa kenan. Akwai JPEG baya barin transparency, ma'ana a cikin logon ka idan kana so background ɗinka na template ɗinka na shafin ka ya bayyana a wasu ɓangarori na logon, to JPEG ba zai ba da wannan damar ba. Yawanci ana da wannan buƙatar tun a wajen design an yi wasu wajen transparent ne, to ana amfani da PNG ko kuma GIF, wato tsarin PNG ko GIF su ne suke ba da wannan dama a ɗora su a nan. Kamar da muka masa suna muka ce ƙirƙirar logo, za mu kanmu to mu bar shi a PNG, ya mace sai mu ce ok. Bari mu duba shi a nan. To gashi wannan ɗinmu ya fito a nan, logon mu ya fito a nan. Ku ci gaba da kasancewa da Duniyar Kimiyya, ku yi subscribe na channel ɗinmu, ku yi following ɗinmu ta Twitter, ku yi liking ɗin shafin mu ta Facebook. Mun gode.